Assalamu alaikum masu sauraron mu. Yau ma kamar kullum muna tare da shahararren mawaƙin nan wanda aka fi sani da M Yarima. Da farko dai muna maka barka da zuwa M Yarima. To, kamar yadda muka saba masu sauraro za su so ka faɗa musu waye M Yarima da bakinka. Kamar yadda muka sani dai M Yarima mawaƙi ne na soyayya. Waƙan Hausa na soyayya da shi ne. M Yarima gaskiya mun gode sosai. Duk da lokaci ne yana hararen mu masu sauraro za su so su ji tsarabar da M Yarima ya zo musu da shi. Tsarabar da na zo da ita ce kimin uzuri. Kin ji ƙanwata ba za na so wata ba. Kin mini uzuri kin ji kanwata bayan ke ba za na so wata ba. Ki yarda da ni kin ji yan mata ba za na so wata ba. Sirrin zuciya na zan furta ki dan dakace ni yan mata. Kin san ba yake cikin raina ki daure ki zo mu sasanta. Kin san son ki ne yake jana a bargon jiki na ya kwanta. Ki bar cewa so jidali ne domin shi kamar amana ne. Idan kin fahimci kalmata ki dawo gare ni riba ne. Ban san yadda zan na furta ba domin san ki ne ya kama ni. Ba na son mu samu sabani da keke kaɗai na kewa so. Idan babu ke a gefe na tuwa zan faɗa wa kalmar so. Bacci ya fice idanuna kanwata ki gane illar so. Misalin jini da hanta ne idan sun karabu illa ne. Kamar rayuwa da mutuwa ne kin san yin su kuma tilas ne. Bugun zuciya yana ta hawa a bar so ki zo ki duba ni. Zan so ki dinga mun uzuri dan kin san ta so halitta ne. Da na zaga duka sashi ne in ta so ta samu tun zaune. A duk lokacin da na yi laifi ni zan so a ce ki yafe ne. Komai na faɗa kina jina kuke a gari ni kanwace. Na san ki ne da duk raina akan ne yasa na imauce. A koyaushe na ji muryar ki tana fidda ni a rudani. A sa'in da kika zo guna a nan ne na gane kimana. Kullum ba dare bare rana tunani nake a ruhina. Kin koyar da ni dukan darasi ta ya zana barki hubbina. Ki inganta rayuwa sosai kamar ke ba za a samu ba. Silar sanki ne na zamjar mai da na ce ba za a musa ba. Ina tambaya da mai yin so da sowa yake da zamani. Ina tambaya da mai yin so da sowa yake da zamani.